Ya you know ya da din ko sri no a. Se jengel kam de do. Se jengel kam de do ta din ma de. Hala zaga. So si. Da kyo ni chi lai. Ha? Lai me. Sen lai me. Kyo ji me ba de. Ji se se. Me da lambu bai nga to lambu bai da. Someone who has bounded in the Kaji in a Kaji never told someone landed in